BDNG Entertainment Nigeria Limited. To ai ke Ina son wannan comedy. to ai kenan a kunna wana. Baba, nasu na din nan fa mun fashi da matsala. Allah wallahi nake gama akwai matsala nasu na din nan fa. Ai kai baba an gama jiya nake gama ba kanta ka san yadda aka yi na je na buga gabas na buga yamma na buga kudu na buga arewa amma nake gama shiru ka san me har da karshe ai kawai sai na iske iya kai shanya nake gama ai he ne cike da su sai na je kawai na bada aka auna musu to da nan ne wa aka dan samu aka dan eya ne kawai. Ai baba ko da yaki haram ne yaki halak Allah kawo ta baba mai ciki da ita ne. Kai ma dai ka ce wani Mu dai fasa gari kawai. to shi kenan. Ai ga wuri nan bari mu dan zauna mu dan Kai baba. Kai baba Dakata. ta gyara baba jira tunda kun ga tare muke ku tsaya a raba kuɗin nan. Kai. Kowa riƙe abin da ya ja. a'a abokina ba abin da ya kamata a ce an yi ba kaga dai duk tare muke saboda haka a dai raba. Ku dai tsaka ni na san na hiku rabu. Bismillah Allah ya sa ni. 1 2 3 4 5 na samu 110 ba wanda ya yi. To kai tunda ka lissafa to ni ma bari in lissafa. 500 200 Naira 50 Naira 10 to ka san aka haɗa nawa kenan 760. Ku dai ake ji don ba ku da sa'a. Mun san dai mun yi ka. Ni bar in lissafa na don ku ƙuro ido ku tani lissafi. Tsaya ku gani. Alƙur'an azzani so kwashe su. Abokina ba ka da sa abokina ba Baba ka ko dai da sa. mawarki kake. Alƙur'an ba in za ku sai an raba kuɗin. Tun farko ba da muka ce marawa ba ka ce a kowa ya ja nashi ba. Kai baba bakin alƙalin ya riga ya bushe. To alƙur'an ba in za ku sai an raba kuɗin nan. Alƙur'an ba in za ku sai an raba kuɗin nan. Baba. Bakar darakta BDNG ni ke token